Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, wato ranar Takutaha, ranar Laraba, 4 ga watan 10 na wannan shekara ta 2023, mun samu wani rahoto marar daɗi akan cewa waɗansu 'yan daba sun kashe wani matashi mai suna Muhammad Jamilu wanda ke unguwar Ƙofar Nasarawa. Bayan sun aikata wannan aika-aika, dama an yi kame-kame a wannan rana, an kama mutane 29 wanda gaba ɗaya an gurfanar da su a gaban kotu. Haka zalika bayan an yi wannan kisan kai, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da fada da cikawa, ya ba da umarni a tabbatar da an kama waɗannan ɓata gari 'yan daba da suka yi wannan kisan kai, wato kuma suka gudu. Wanda 'yan sandanmu na antidaba a ƙarƙashin jagorancin OC antidaba SP Hussaini Gimba aka kai ga nasarar kama ɗaya daga cikinsu, wanda gashi duk da yake cewa wato dama mun ji labari sun riga sun gudu. To shi wannan da aka kama, za ku ji duk abubuwan da suka faru daga bakinsa, saboda dama mutane suna ta kiran mu ya ake ciki. To gashi dai Allah ya nuna mana su, kuma dama mutum ba zai aikata irin wannan aika-aika ba ya yi tunanin cewa wai shi kenan ba, ya san insha Allahu duk daren daɗewa zai zo hannu. To ga ɗaya daga ciki wanda ake zargi da wannan kisan kai, wanda kuma za ku ji daga bakinsa ya mana bayani me ya faru. Kai mun magana da ƙarfi. Ranar Takuta. A tsaya mana, ya sunanka? Abdullahi Sagir. Shekarunka nawa? 25. A ina kake da zama? Na Gundi. To ba mu labari tsakaninka da Allah. Ba mu labari me ya faru a wannan rana, kamar karfe nawa ne? Misalin karfe 6. Na me? Na yamma. To muna ji. Mun dawo daga Takuta misalin karfe 6 a daidai Ƙofar Kudu. Akwai ana ce mai James, suna cikin ɗan sau, suka yi mana magana suke cewa ku na Ƙofa ba ku yi. Daga jin wannan haka sai muka yi sauri muka hau ɗan sau, ni da abokanai na muka bi su a daidai kan rawul ɗin Kurmawa. A nan muka tare su a ɗan sau, muka tare shi, na ba bai soka mai wuƙa a nan. Na ba bai soka mai wuƙa a nan. Umara ya sare shi a ka. Ni ma sai na mai faɗin adda a baya. Me faɗin adda? Fafalo. Kai me? Ni ma sai na sare shi a baya. Me muku? Dan Ƙofar Nasarawa ne shi dama. To me a tsakaninku? Daman ana faɗa ne mu da su. Ku da yan ina? Da yan Ƙofar Ɗagundi da yan Ƙofar Nasarawa. Akan me? Kawai rikici. Rikicin me? Rikicin daba. Dama kai dan daba ne? To a ranar da irin wannan makamai kuka fito? Makamai ne da. Kamar me da me da me? Da suwizaran. Da faranka. Da bugu-bugu. Me kuka fito za ku yi da shi? Mun fita gurin Takuta da su. Kai baka ji sanarwar da aka yi akan cewa an hana ba? Mun ji. Ba ka ji kenan? Mun ji. To yanzu ina wanda kuka yi wannan abun? Suna nan. A wanda kuka yi masa wannan sare-saren ina yake? Shi ya mutu. Ka tabbatar ya mutu? To ya kaji a ranka? Ina nadama sosai. Ina nadama sosai. To kai me yayi muku? Me yayi muku? Faɗa daman kawai ake da su. Da su? Shi a takaice akan karan kansa shi me yayi muku? Ni ba abin da ya mutu. Haka kawai? So kowa ya ma abin ya biyo ta gonsa za ku iya kashe shi? Su ma da dama duk muna faɗa da su. Kun kai shekara nawa kuna wannan abun? Na mi shekara 2 muna faɗa da Ƙofar Nasara da Ƙofar Ɗagundi. To wannan da ya zama izina, kuma mutane su sani, duk wanda ya fito wai ya ce al'umma ba za su zauna lafiya ba, zai irin wannan tada hankalin al'umma ko ya tada wannan rikici, to ko shakka babu in fa ya zo hannun hukuma, to fa hukuma za ta yi aikinsa. Wannan da kuke gani an kama shi, za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifi na kisan kai. Haka zalika kuma duk wanda yake da hannu, duk inda ma suke, za a kamo su kuma a yi abin da ya kamata. Muna ƙara jan hankalin al'umma, ana kula da irin waɗannan ɓata gari. Duk inda aka san motsinsu suna fitowa, ba fa shiru za a yi ba, a yi ƙoƙari a kai rahoto a police station da ke kusa, ko a kira mu a lambobin wayan da muke bayarwa a kowane lokaci. Kamar haka, akwai 0800 32 41 9754, akwai 0812 382 1575, akwai 0900 29 29 29 26. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci.